A raya jam'iyya kai ne mai riyali. Marafah ta gwada ku ne masu gwamnati. Silikan ka kasa sandaro ya bugo gidi. Da garke jam'iyya ta ce mai majority. DG mai capacity. Da kuwa a APC mai immunity. Yanzu jam'iyyar APC unity. Sabo daga mai kahon karo zanna. Maliki kafu yan kiran suna. Wakilin marubun gudun da bai kwana. Ya ce wanda ya mai gidan sababana. Ta yaro ba kamar ta manya ba.